Allah sarki tsaya ki kai kin na fi so ki tsaya ki saurare ni. To wannan layin da kike biyowa tun daga farkon shi har ƙarshe din nawa ne ki zaɓi gidan da kike so in baki kuma ki bi ni ki samu kuɗi hankali kwance baki da wata matsala ba wani fargaba ki rufa kanki asiri shine kawai magana na biyo ki kin ki tsaya sai wani faman tafiya kike Allah sarki ki daina wani wahalar da kanki kina bata kanki lokaci ni ne Allah ya sa mini naira yayi saboda haka ki bi ni ki ji daɗin rayuwa ki huta wa ranki ki ji daɗi a rayuwarki ki samu kuɗi ki rufa kanki asiri kin gane yawa shine saboda haka wannan shine magana ki daina wani wahalar da kanki kina wani biya mun baya kina abin da kika so wallahi wa zan gani kaman malam wallahi aljanu na da suka taya suka biyo da ni malam duk wa'azin da kake mana a makaranta malam duk wa'azin da kake mana a makaranta da sigari a hannunka malam wallahi sharin aljanu ne wallahi aljanu ina ne hanyar koma gidan wannan abin ya fi ƙarfi na da kanka malam nan zambi